Assalamu alaikum jama'a. Wato yanzu nan muke samun labarin cewa kasar Algeria ta ba mu ta Niger taimakon jirage yaƙi musamman helicopter wajen 4. Wato wannan labarin mun ga media official na kasar Algeria ta yada shi. Sannan kuma manyan celebrity na kasar Algeria suna ta yada shi. Sai dai kuma har yanzu ba mu samu wajen hukumominmu na Niger wannan labarin ba. Amma tashoshin da naga sun yada official na kasar Algeria ya nuna cewa da gaske ne, sannan kuma aka ce waɗannan helicopter deja an kai su cikin airport mu ta Niger an fake su anan. Wato muna jiran mu ga remise de la cérémonie na waɗannan jiragen. Wato Allah ubangi dai ya taimaka, shin Niger ta saya ne ko aro aka bata ko ajiya mu dai ba mu sani ba, amma muna jiran ko ma menene nan zuwa gaba za mu samu takaitaccen labari. Assalamu alaikum jama'a. Wato abin sai ƙara kamari yake yi tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugabannin ƙasashen namu na ƙungiyar IAS. Idan ba ku san abin da yake faruwa ba to ku share wuri ku zauna saboda zan ba ku takaitaccen labari. Kun san cewa shekaran jiya an yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu interview inda yake cewa rashin tsaro da Najeriya take fama da shi yace yana zuwa ne daga cikin kasashenmu na kungiyar IAS, inda ya ci gaba da cewa kasashenmu na kungiyar IAS su ne ba su samu cikakkiyar tsaro, dalilin da yasa 'yan ta'addan suke fitowa daga cikin kasashenmu na kungiyar IAS suna zakwa suna addabar kasar Najeriya. Yace yawancin 'yan ta'addan da suke kashewa yace suna zuwa ne daga cikin kasashenmu na kungiyar IAS, sannan kuma yace 'yan kasashenmu ne na kungiyar IAS. A nan karuwa ce take neman ta yi ma boka shari. Aiko nan take minister des affaires étrangères na kasar Burkina Faso ya yi convoke les diplomat na kasar Najeriya, inda ya ce yana neman éclaircissement akan abin da shugaban kasar su Bola Ahmed Tinubu ya faɗa akan kasashenmu na kungiyar minister des affaires étrangères na kasar Burkina ya ci gaba da cewa ba su amince da irin waɗannan kalaman da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, saboda ya ce ƙasashenmu na ƙungiyar IAS sun tsaya tukuru domin su kawo ƙarshen wannan ta'addancin da suke fama da shi. Ya ce ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya gane cewa da ƙasashenmu na ƙungiyar IAS da kuma ƙasar Najeriya dukkaninmu muna fama ne da maƙiyinmu guda shine 'yan ta'adda. Idan akwai abin da Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya yi shine ya daina yawan gudu yana ta yi a ƙasashen turawa, ya kamata ya mai da hankali a kan ƙasansa, ya kamata ya baza sojawa su shiga cikin daji domin su kawo ƙarshen wannan 'yan ta'addan, amma ba ya zo yana akizin ƙasashenmu na ƙungiyar IAS. A nan amsar da nake so a bani shine tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙungiyar IAS. Don Allah da ƙasashenmu na ƙungiyar IAS da ƙasar Najeriya ina ne aka fara ta'addanci? Muna so ku ba mu labari. Sannan kuma wace ƙasa ce Amurka ta kai ma hare-hare domin ta kashe 'yan ta'adda? Jama'a, mu tsaya mu gaya mu junanmu gaskiya. Tabbas al'ummar ƙungiyar IAS da kuma al'ummar ƙasar Najeriya dukkaninmu ɗaya ne, dukkaninmu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Saboda duk abin da yake faruwa talakawa su ne suke ji a jikinsu. Saboda haka ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.